li bai kwanta ba tsamba ma mun dangina a gidan mu ban san kima ba na gano illar maye shayshaye ba zan koma ba kin gano illar maye kin baro de ga gawaye shayshaye ga mataye wannan dubun kai ne babba dukkanin lamarin nutsuwa a cikin sa ba a sanya ni sanadin kayan maye a gidan mu an gaza shaida ni ba na aikin kanne na domin fa sun gama raina ni ba a mata batun aure hanyar sa dan ban kama ba kin gano illar maye kin baro de ga gawaye shaye shaye ga mataye wannan dubun kai ne babba ta kowa na marare ba ibada sai barci maye da mugun al'amari ga fada ta mu karkaji junan mu ma ba mu gane ba kin gano illar maye kin baro de ga gawaye shaye shaye ga mataye wannan dubun kai ne babba na yi fatan na yi aure koko na koma makaranta dabarin harkar maye na zama kamar ba ni ce ba kin gano illar maye kin baro de ga gawaye shaye shaye ga mataye wannan dubun kai ne babba rabbi Allah na tuwa sannan ina da dabo de ma kai ka nuna mini daidai na bar halin da ake kyama mitina ne mataye Allahu yayi mana alfarma mu da ke yin tarbiya ai bai kamata mu bata ba kin gano illar maye kin baro de ga gawaye shaye shaye ga mataye wannan dubun kai ne babba dai na ce mini yar maye na yi gyaran halaye za ni koma ga iyaye hanyar su ba zan kauce ba shaye shaye ga mataye wannan